Nura M Inuwa. Nura M Inuwa dai wani sabon mawaƙi ne wanda ya fara tashe tun daga shekarar 2012 har zuwa kawai yanzu 2022. Muna fatan zai ci gaba da tayi har gaba da 2025. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Bakin Fama Hausa TV. Tasha mafi shahara a arewacin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya. Idan yau ne farkon shigo ko wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, share, like da kuma comment yadda kai ma ka dinga samun sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, kawai abin da za ka yi share, like da kuma comment za ka kulkula mana domin kai ma ka ci gaba da samun sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Bidiyo wannan mawaƙi wato Nura M Inuwa fitacce ne, ba kuma ƙaramin mawaƙi ba ne, ko in ce muku ba ɓoyayye ba ne. Kun riga kun san shi wajen kawo muku daɗaɗɗen waƙoƙi kamar yadda ya saba a cikin Hausa nanaye. Mu kuma Bakin Fama mun ƙware wajen kawo muku labarai a cikin awa 24 ba tare da ƙaƙƙautawa ko sa hauma ko sa son zuciya a ciki ba. Mu daman tun da aka ce Bakin Fama kamar bakin rai, Bakin Fama ne a cikin wannan channel ta mai albarka. Kamar yadda dai muke da tunatar da ku ko da yaushe, wannan channel ɗin ta mai take roƙonku da me idan yau ne farkon shigo ko wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, share, like da kuma comment. Da yadda kai ma ka samu sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana share, like da kuma comment. Da yadda kai ma ka ci gaba da samun sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan wannan mawaƙi ba za mu cika ku da surutu ba, sai kun je wanda ta haɗar wannan waƙar wannan mawaƙi wato Nura M Inuwa. Bari mu tashi mu tafi a cikin wannan channel ta mai albarka, mu bar ku domin mu je mu haɗa ku da Nura M Inuwa. Kamar yadda kuka ji farkon wannan waƙar, za mu saka muku ƙarshen ta a cikin wannan channel ta mai albarka wato Bakin Fama Hausa TV. Kai dai muna so ka ci kulkula mana subscribe, ya like da kuma comment. Muna godiya. Nura M Inuwa, bismillah.